Gai! Wallahi. Ina kwana? Kwanan uwarka ana yi ne yanzu ka ce wai kwana? Tarbiya ne fa. Ba na ga sholi hannunka ba? Ba abin da nake sha. Wallahi magulmata ne da yan hasada. Ba na shan komai wallahi. To farko tukunna ina da ka ci. Zan je gun abu nan ne. Waye da ka je wurin shi? Zan maka maka wannan abin. Uban gidana mana. Kalle ka ba wani takalmi ba komai ka ce wai uban gidanka waye uban gidanka? Ba kai ba ka gani ha. Takalman yanzu ana sayar da su ba a yi musu kwali. Sai ka gaya min inda da ka je yau. Zan je nan ne gun ko Abdul Jabbar. Kai ka gani na? Ka ga wasa ido na? Ka gani? To baran gaya maka wani abu na ɗaya ko ka gaya min gaskiya ko kuma in ɗauki ƙwaƙwaran mataki a kanka kuma matakin da nan ɗauka tafiya dan yi da kai station daga station in kai ka gidan yari daga gidan yari a maka ma life in prison saboda daga ganin ka ɗin nan ba mutumin arziki ba ne. Sauro na gani a kuma. Sauran kai? Zan je gun wannan mutumin kirkin nan ne ha. Wane ne mutumin kirki? Wane ne wannan mutumin kirki mai kyautatawa kai? Wanda ko me bunnewa me kwashewa haka. Abdul Ahmad mai kwashewa zaki na jijiman adama. Abdul Ahmad mai kwashewa kake magana? Yawana. Mai kwashewa haka kake magana? Yawana. Shi ne uban gidan nan naka? Yawana. Shi ne ya ce zai bani sana'a ne. Ya, me haka? 'Yan sanda suna kuka ne dama. A'a, kukan da nake yi ko? Shi Abdul Ahmad mai kwashe wannan. Tun da nake a duniya ban taɓa ganin mutum irin shi ba. Shekaran jiya ya kwashe wa mutane kuɗi. Kwashewan ba sata ya yi ba, a'a raba wa mutane kuɗi ya yi. Kai ni da ya tashi rabon kuɗi a idona. A idonka? A idona. To, buɗe ni ɗauki nawa. Tun yana rabawa sai na ce wannan mutum ne kuwa ya san ciwon kanshi. Ashe wai ka san abin da zai baka mamaki? Baban shi ya gada. Ya raba kuɗi shekaran jiya. Ya raba kuɗi jiya. Ya raba mota. Har wasu a cikin mawaƙa sun ɗauko gangana. Ma'ana an daina yi da su ya farfaɗo da su. Ni ban taɓa ganin mutum irin Abdul Ahmad mai kwashewa ba. Shi yasa ka ji nake kukan nan. Ni kaina ya kwashe min. Wallahi. Dama mai gidanka ne? Mai gidana ne. To ai ni ma uban gidana ne. Ya ce ne zai bani sana'a ne. Ya baka. Shi mutum ne da idan ya yi alƙawari, in ya ma alƙawari, idan ya ce ba dai abu ba dai abu ba, amma in ya ma alƙawari, alƙawarin ya wannan a matsayina na hukuma, kuma yanzu wasu 'yan sanda a can gaba za su tare ka. Saboda haka tunda abin ya zama haka, mu je da kai. Amma kana ganin dai iya a sana'an nan dai iya sama mu zama gwamna. A'a shugaban ƙasa ma dai baka. In yi alƙawari dai cika saboda haka yanzu tunda ma wajen shi zaka je. Mu je in raka ka. Allah ya. Afi mai gidan mu bai rama gaba dai mu je zuwa bango mai cewa al'umma ungo. Abdul Ahmad mai kwashewa Allah shi kara alfarma. Abdul Ahmad mai kwashewa Allah shi kara alfarma. Da mai mawaka mai an fim ga mai mutane. Mai ɗaukaka ne sananne ne mai daraja ne. Abdul Ahmad mai kwashewa bangon zama ne. Kanan na da jiman adama.